nuna musu muna su kame shugaba annabi Muhammadu. Tun dai da naji Allah ya ce ma kana da ɗabi'u magirmama, don haka ne sai na sallama ma na san ba a halicci irin ka ba annabi Muhammadu. Allah kai ta yin salati har abada, rabu kai salamun ka sarmada. Allah abun Muhammadu, Allah abun Muhammadu, Allah abun Muhammadu. Ma gaba wanda bai taba sha'awar saba maka ba annabi Muhammadu. Kun ji na faɗi sabba ta musu dafa, to ga salsalar annabi zuwa tun daga kan Adamu zuwa Abdullahi. In ba mu yan faida ba ban ga wanda zai iya faɗar ta haka ba. Da farko Muhammadu dan Amina da Abdullahi ne. Abdullahi daga Abdulmuɗalabi, Abdulmuɗalabi da abuwan Hashimu, Hashimu kun ji dan Abdulmunafi ne, Abdulmunafi yau daga Kusaihi ne, Kusaihi kun sani daga Nubari ne, Nubarru kun sani daga Nizari ne, Nizaru kun sani daga Mu'addi ne, Mu'addu kun ji yau dan Adanani ne, Adananu kun sani dagun Hudaddi ne, Hudaddu kun sani dan Mukawwamu ne, Mukawwamu kun ji dan Nahuri ne, Nahuru kun sani dan Ya'arubu ne, Ya'arubu kun sani dan Yashaduku ne, Yashaduku kun sani dan Taruhu ne, Taruhu kun sani dan Nahuri ne, Nahuru na biyu dan Saruhu ne, Saruhu kun san dan Kainanu ne, Kainanu kun sani dan Ya'arubu ne, Ya'arubu kun sani dan Yashaduku ne, Yashaduku kun sani dan Taruhu ne, Taruhu kun san dan Annabi Nuhu ne, Annabi Nuhu daga Annabi Samu ne, Annabi Samu daga Anushi ne, Anushi kun ji yau daga Annabi Idris ne, Annabi Idris kun ji dagun Yardi ne, shi Yardi kun ji dan Mahana'ili ne, Mahana'ili kun ji dan Kainana ne, Kainana kun sani dan Aibaru ne, Aibaru daga Matoshallihu ne, Matoshallihu kun ji dan Laqusi ne, Laqusu kun san dan Annabi Shisu ne, Annabi Shisu daga Annabi Adamu, Annabi Adamu daga Allah Rabbu ne, Allah bai haifa ba shi ko ba a haife shi ba. Ina suke masu cewa annabi bai da asali? Shashashai. La ilaha illallah. Yes. Yes.